Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Namijin zuma kashi na 23. Zack ne ya kalli abokin nashi na faɗin. Wai anya ba asiri momi ta maka ba kuwa? Yayi magana mai ƙara tsara abokin nashi da ido. Sanata mamaki yake ba wa Zack saboda shi mutum ne da ba a iya sanin cikin shi. Amma yanzu wai shi ne yake gaya wa Zack abin da ke cikin shi musamman game da Aunty Nabila. Tabbas abin nashi yayi kamari. Zai da amshi da faɗin. Ni ko asiri ta mun naji daɗi. Allah ya saka wa abokan nata da alkhairi. Aini ya taimake ni da ya sa mun san momi. Da zan ganshi da har kuɗi sai na ƙara mishi. Ya ƙara ninninka mun santa a cikin zuciyata. Already yanzu ma na san wallahi in har na mutu san momi ne ya kashe ni. Za ka yi jinjina kai. Kalaman Izz yana jujjuya kalaman Izz din a cikin zuciyar shi. Lokuta da dama Zaki tana ganin kamar abin da wasa ne. Yanzu kam ya san da Izz din yake momi ya wuce duk tunanin wata halitta a duniya. Kawai zallan su ne da Ubangiji ya jarabce shi da shi. Balle ma babu wani asiri, wannan haɗi ne daga Allah. Kai in ba Allah ba, waye sai ya haɗa ɗa da uwar shi haka. In ta baka gindi kuma wai sai ka ci? Za ya ƙara shi maganar haɗe jefu wa Izz din wannan tambaya. Shi fa abubuwa dama suna matuƙar ɗaure mishi kai, musamman yadda Izz din yake al'amura da mumin nashi. Tuni ma, ai haye ta zan yi in haiki mata. Amma fa da wuya na samu na ci. Kai baki ma da ta bani ma gaba ɗaya na ka ta ƙara tsanata. Yanzu ko jikina fa ba ta zuwa. Da ta kalle ni sai ta galla min harara. Ni kuma ka ko a jikina. To ni ba abin da ya dame ni. Ina santa a haka. Ni ta bar ni ma in yi ta santa. Haka ma wata alfarma ce. Sai ya sauke nauyi a jar zuciya. Ce abin ya fi ƙarfin shi. Ya fi kuma ƙarfin tunanin shi. Musamman idan akan soyayyar su ne. Yanzu ka bar asibitin nan kai da Aunty Nabila. Ci gaba za ta zama a gidan Aunty Hafsat kenan? Za ka jefa mishi wata tambayar a karo na biyu. Tab da jam. Ta ina? Ai babu yadda za a rabu da matata. Ni fa wallahi firin barka jin faɗa ma. Ko zan ɓoye wa kowa ba zan ɓoye maka ba. Kai kaɗai ne ba zan iya ɓoye wannan magana ba. Wallahi kaga banana ta? Tashi take yi burinta kawai ta shiga cikin hedikwata ɗin momi. Kwana nake da azababbiyar sha'awarta. Ni da bacci da yake ɓarawo ne shine yake sace ni. Amma inda ba ɓarawo bane da babu yadda za a iya sace ni. A Kano kawai zan gyara mana gidana mu zauna. Kawo ko a ofis ne idan na ji marmarinta. Kawai sai in je in kwashi kayana in koma ofis. Zuwa yanzu Zack ya fara yi wa Izz din kallon wani mahaukaci sabon kamu. Ina ga bayan tsindama daga kogin soyayyar momi. To ka tsindama a kogin mahaukata ma. Zack ya faɗa amma a ran shi. Domin maganar san ba za ta faɗa a zahiri ba. Gabaki ɗaya ya fahimci tunanin daɗi kawai Izz yake yi baya tunanin tashin hankali da ke gaban shi. Ya za kai da Na'ima da kuma Hajiya momi. Gwara dadi shi ta tashi mai sauƙi ne. Dadi samsam bai da matsala. Kawai dai damuwar ita ce Hajiya momi. Aunty Hafsat ma ta ɓangaren ta mai sauƙi ce. Hajiya babba ma wannan ba damuwa ba ce in dai ta samu bacci. Ta ina za ka fuskanci Hajiya momi da kuma ‘yarta Na'ima da wannan gingimemiyar magana? Wallahi akwai damuwa fa sosai a gaba za. Zai ya tunasar da Izz din abin da ya mance. Ta baki Izz din yayi. Shi gaba ɗaya mance ma da wata halitta wai Na'ima balle kuma Hajiya momi. Kai kake tarsu. Ni wallahi ina ganin momi na a duniyar nan kowa mamanta nake da shi. Tashin hankalinsu da duk wasu matsaloli nasu ai ba su kai san da nake wa momi na ba. Ni wallahi a duniyar nan tashin hankali na kawai shine masifar san da nake wa momi na. Shine kawai. Kuma ni dai girman matsalolin da kake faɗuwa ba dai kai san da nake wa Aunty Nabila ba. Kuma ni barka jima'a an faɗa ma. Ana sallama ta daga asibitin nan zan gaya wa dadi. Ya gaya wa Hajiya momi ita kuma ta gaya wa ‘yarta ta Na'ima mai kafa yawo. Ubangiji ya rufa min asiri da ya bani Aunty Nabila. Ai ni tuni ma aka sallame ni kawai insha Allah. Ya ga zaro ido. Jin uwar haukan da Izz din ke tafkawa. Mutum mai hankali da dogon hangen nesa. Gaba ɗaya so ya mai da shi da kusashe.
Gabaki ɗaya yanzu baya da hankali ko hangen nesa. Wallahi aboki kar fara kaiwa kowa wannan maganar, musamman Hajiya Momi. Domin tsaf na san za ta iya kashe Nabila har lahira. A haka ma ta tsane ta, ina kuma ka ta fahimci cewa kai kana son ta, har ma kuma ka kai ka aurenta. Ai abin ba zai yi kyau ba, kuma wallahi anti Nabila abin zai shafa. Gwara ma ka yi fawa zuciyarka ruwan sanyi. Yasa ɗin ya yi shiru yana sauraron abin da Zakin ke faɗa. Samshi ya mamanta akwai matsala a gaban shi, sai inda Zakin yake ankarar da shi kuma yake fahimtar da shi. Shi fa inda yana ganin Momi to magana ta ƙare. Kun san yaran masu kuɗi samsam ba sa hango matsala a dukkan abin da suka fuskanta, kawai sun fi hango nasara. Gaskiya inda akwai Momi to a tada yaƙi ma ni babu ruwana. Yanzu kawai so nake yi na ce hedikwata ɗinta ko kaɗan ne, ko na samu ɗan samu kwanciyar hankali. Ka ganta nan, jinya biyu nake yi, ga ta buƙatar Momi ga ta kuma jinyar hannuna. Za ya yi sheke da wata dariya ta shaƙiyanci. Daman shi inda kana son ga dariya shi to a yi maganar batsa. Aboki, kawai ka ci ta ko a nan asibitin ne ka bi dare. Za ya faɗa yana mai ci gaba da dariya shi. Zai ja tsaki yana faɗin, ta ina ɗin zan bi dare? Anta Hafsat ta sa min ido. In dai Anta Hafsat na nan to babu halin cinta. Yanzu fa da ka shigo, tsirin ta da tambayi wai me tsakanina da Momi. Ka san daddare sai na je falo? To ina ji ta gane ina zuwa wajen ta ne. Shi yasa take min wannan tambayar. Ya yi shi da faɗin. Ka gani ko? Tun yanzu an fara samun matsala. Dan ma Allah ya sa ita Anta Hafsat ɗin ba mutum bace, ba ta da ramuwa ko kaɗan. Amma ai da an ji kunya. Yasa ɗin ya kalle shi na faɗin. To ni ina ruwana? Ani wallahi barakacin faɗa ma akan Momi ko a cikina. Ni ba bari in gaya maka. Gaskiya aboki, abin da nake ji akan Momi ko ban aure ta ba wallahi na san dole ne sai na ci ta. Shi yasa kawai ne sauri na aure ta. Dan kar na je na ci ta zo ta tsane ni. Kuma na san dai dole sai na aure ta daga baya. Za ya ɗan yi jim. Kana ya ce da shi, ma ka san aboki, yanzu fa da ka ci ta za ka samu sassaucin abin da kake ji a cikin zuciyarka. Zai da tsare shi da ido haɗi da faɗin. Ka ce wallahi. Kana nufin yanzu idan na yi making love da ita, wannan azababban san da nake ji a cikin raina zai ɗan sassauta? Za ya ɗaga mashi kai alamar tabbatarwa haɗi da cewa, ƙwarai ma kuwa. Wallahi tuni za ka samu sassauci a cikin zuciyarka abokina. Zai da jinjina kai cikin rashin yarda. Kai, kana da hankali kuwa? Ka san me nake ji a cikin Momi na kuwa? Wallahi ina ganin ta sai in ji kamar ana sa wani maganaɗisa ana fuskata. Kai, shi ne ke in ban ganta ba kamar na haukace. Kai ne fa ko da na minti ɗaya ne idan ban ganta ba. Kawai sai in ji wani iri a cikin zuciyata. Kawai ji nake ma kamar in buɗe ido na in gani na rasu. Akan ta in na kalle ta, kawai sai in ji na ji daɗi da Allah ya mallaka min ita. Da a ce duniya za ta san me nake ji akan Momi na. Tabbata sai an bani lambar yabo a ɓangaren soyayya. Ba za a taɓa ba kuma wani irin ta ba a wannan duniyar. Ya sauke goron numfashi yana mai kallon abokin nashi. Wai aboki, ai kai wannan love ya kama ka oba. Ina gani ai yadda in ka ganta ɗin nan kake, ina ganin yadda fa idan ka ganta kake wani zullo kamar za ka shige jikinta. Gaskiya kun majanun na tarihi, ina ga kafin shiga tarko. Tsaki ɗin ya ja, hade da koma ya kwanta yana mai faɗin. Wallahi na san na fi shiga tarko. Kai ka ji me nake ji? Ji nake fa idan na ganta kamar in fasa ihu. Ka ga so yadda ya mai da ni wawa? Ni da kaina wani lokacin har mamakin kaina nake. Tunaninta ya fi min ciwo da jiki a jikina fiye da ciwon da nake ji a jikina. Kana fa gani ba na iya bacci, sai dai idan an yi min allurorin bacci sannan nake samun bacci ya ɗauke ni. Kai dai dinga sassautawa aboki. Za a yi amshi da maganar. A wannan karan murya ta shi cikin sanyi. Ya yi maganar. Ba za ka gane ba. Zai dai faɗa yana mai yin murmushi. Shi kai ɗaya san me yake ji. Ko magana ta ake yi yake tsigar cikin shi ta tashi. Na zallan su haɗi da ɗimbin sha'awarta. Haka ne. Ubangiji dai shi kaɗai ya san dalilin wannan haɗin. Allah ya sa alkhairi ne. A cewar Zax.
Da sauri Eza ɗin ya amsa da amin ya rabe. Aboki, waya magana alhajin nan saurayin momi da yake zuwa. Eza ɗin ya ɗanyi guntun tsaki na faɗin. Tun na sa tsaro, kar ma wanda ya ƙara fakin a wajen asibitin. Sannan ba mai zuwa wurina, sai an sanar da ni. In ba nambobi irin mota ta aka gani ba. Ita kuma na ce wallahi idan ta kuskura ta ƙara fita kuda daga bakin gate ne, sai na yi mata abin da ba taɓa zato ba. Ai momi ta kiyaye ka, ta sha mari, ai marin nan fa har da tsoya sata. Dole ta bi abin da ka ce. A cewar Zack, ya mari kawai, ba ga yadda har la'asar ta yi ba. Tabbas ta fara tsoro na. Inda da ne fa, da yanzu ta fara min rashin kunya. Amma yanzu sai dai ta roƙe ni. Amma fa ina shan harara. Kai ka idan ta zai faɗo ƙasa idan tana harara ta. Za ya amshe da dariya. Shi ma Eza ɗin dariya yake. Ka gama da momi, dole ka sha harara kuwa. Ƙiri-ƙiri ba yadda za ta aure ka. Eza da ya amshe da faɗin. Ta gama dai da ganin ƙiri-ƙiri ba yadda zan yi in mallake ta. Ni shaida ne. Za ya faɗa yana mai ƙara kwashewa da wata sabuwar dariyar. Ranar da haka suka wuni suna hira. Hirar kafa kan Aunty Nabila take, saboda ta fi yi wa Eza ɗin daɗin ji. Sai dare Zack sai tafi. Da zai tafi, ya shaidawa Eza ɗin Esther ta kira tana kuka. Kasancewar ba ta ƙasar, bata san abin da ya faru da Eza ɗin ba. Sun tafi ƙasar waje ita da saurayinta. Sai jiya ta dawo ta samu labarin. Shine ta kira Zack ɗin tana sanar da shi cewa ya sanar da Eza ɗin za ta zo. Dallakar ta zo. Ta zo ta yi min uwar me? Eza ɗin ya faɗa. Zack ya zaro ido cikin mamaki na faɗin. Gaskiya ka kama abokina. Yanzu Esther ɗin ce kake zagi yau? Ita ma fa kaso ta kamar hauka. Ka ci yarinya ya fi sau 500. Ba dare ba rana. Aboki, kai kawo ki yarinyar nan ba. Ai wannan ka gama zurfafa musu yarinya. Eza da ta baki na faɗin. Amma ai ba ni na wanke gindin ba ko? Ita take wanke kafarta ta zo ta bani kaya. Ka ga laifina? Daga ya amshi da faɗin. Ina, ai ka ci rabanka. Yanzu in ce mata kar ta zo kenan? Ta zo ta min uwar me? Wallahi kar ta zo min nan. Ko san ganin ta ma ni fa ba na yi. Sanar da ni da ita a baya ma. Rashin sani ne, amma yanzu na san zunubi nake kwasa. Don haka, kar ta zo. A cewar AZ. Za ya amshi da faɗin an gama sa. Ba za ta taɓa zuwa ba. Daga haka suka sallama. Zaki zai fice daga cikin ɗakin ya fito falo. Yau Aunty Nabila Hajiya babba da kuma an tafsa sallama ya wuce. Bayan kwanaki 4, gabaki ɗaya AZ ya daina zuwa falon Aunty Nabila. Yadda ya kai ga jin jarabar shi haka yake dannewa. Yanzu Nabila ta saki jikinta sosai. Har bacci take yi a falon. Yanzu hankalinta ya ɗan samu kwanciya. Kullum cikin tunani take kan makomar wannan auren nasu ita da AZ. Ita da shi ta san dai auren ya ɗauru, amma wani ɓangare daga zuciyarta ya ƙi aminta da haka. Kawai hanya take nema ta je ƙasarsu gabaki ɗaya ma ta ji ta gaji ta zama asibitin da take. Ba don komai ba, sai dan AZ ɗin. Ita samsam ba ta san ganin shi a halin yanzu. A haka suka kwashi sati ɗaya. Kawai da ya ganta ko yaya ne, sai ya ɗan samu salama a cikin zuciyar shi. Ya watsa mata wasu kalaman soyayya masu ratsa ciki. A kullum yana fita idan zazzagaya da yammaci. Sai ya dawo zuwa karfe 6. Yau ma shi da Zack suka fita suna masu ɗan zagayawa a cikin asibitin. Suna yin haka ne saboda ya ɗan ji daɗin kafafun shi da ɗan motsa jikinsa. Suna zagayen ne suna yar firarsu. Shansan gida dai baya wuce da koki. Hira ce da suka saba kamar koyaushe, wacce ta fi yi wa AZ ɗin daɗi wato hira Aunty Nabila. Karfe 6 suka nufo cikin falon nasu. AZ ne ya fara sako kai cikin falon, yayin da Zack ke biye da shi a baya da AZ ɗin ya ɗan yi mishi nisa, saboda shi mutum ne mai ɗan sauri. A daidai lokacin kuma Aunty Nabila ta fito daga cikin toilet, a kuma lokacin AZ ta sako kai.
Ya ƙura mata idanu yana mai ƙarar gwale idanun nashi. Daga gani ka san daga wanka ta fito. Jikin nan nata yana ɗaure da wani ɗan ƙaramin towel peach color wanda da ƙyar ya wuce iya duwawukanta, bai kuma rufe mata cinyoyi ba. Gabaki ɗaya santalan cinyoyinta sun bayyana. Yadda dai tsira santalan cinyoyin nata idanu yana mai kallo biyar cike da jaraba. Ba ƙaramin kyau cinyoyin nata suka yi mishi ba. A duniya bai taɓa ganin santalan cinyoyi masu kyau irin nata ba. Farare tas da su. Daga gani ko ƙura ba ta yarda ya tocin ɗinsu. Sai faman sheƙi suke kamar tarwaɗa. A ida ma sai samtsi suke zubawa. Ya kalla har ƙasan yatsunta zuwa ƙirjinta da zindima-zindiman nonuwanta kamar gwanda. Da sun kumburo kamar za su faso towel ɗin da ke ɗaure a ƙugun nata. Cikin hanzari ya dawo da dubansa kan hips ɗinta. Su ne bai kalla sosai ba. Idanun shi sun fi karkata a kan nonuwanta don su fi ko'ina burge shi a jikinta. Wani mugun yawu ya haɗiye na zallar jaraba da sha'awa. Da a cikin sakan ɗaya ya ƙare mata wannan kallo. Ya tsuke kyakkyawar fuskarta da kuma daratarin idanunta. Yayin da gashin kanta ya barbar zubo har zuwa kafaɗarta. Wani mugun yawo ya sake haɗiye ji kake kut. Ya sake gwaro ya ajiyar zuciya. Juya Nabila ce da sauri za ta koma toilet ɗin. Ya hanzarin dakatar da ita na mafaɗin. Ya ki ji momi. Ina so mu yi magana serious ba ta wasa ba. Yau samsam babu wasa a cikin lamarina. Dakata Nabilan ta yi ba tare ta juyo ba. Sai dai hannunta yana kan handle ɗin buɗe ƙofar toilet ɗin. Yadda ya maganar a seriousness a cikin muryarsa ya sa ta ɗan fuskanci. Kwana biyu na dama ya ɗan rage mata iskanci. Da dai ta fuskanci irin kallon da yake mata a halin yanzu na maita. Askamta ne tun da ya shigo ya ga irin macin da ake bugawa. Ya hanzarin juya ya koma waje. Ya tsira manya-manyan ɗawukanta da idanu. Bai taɓa ganin ta da towel a rayuwar shi ba sai yau. Nan take bananar shi ta zumbur. Wani mugun yawu ne ya cika mishi baki. Ya hanzarin goge shi da hannunsa. Gabaki ɗaya ya biya rikice. Ya zama kamar wani tsohon zakin dawa. Da ya daɗe yana bikin abinci bai samu ba sai yau. Aiko dole ya shiga farauta. Ya faɗa a zuciyarsa yayin da wani abu ke ƙara fuskar shi kamar maganaɗisu don ya afka mata. Shi wallahi ji yake kamar ya haukace. Tun ya yi magana ya yi shiru. Haka ya sa Anty Nabila faɗin. Ina jin ka yi maganarka. Cikin hanzari ya gyara murya sannan ya fara magana. Irin wadda ta narke da tsallan jaraban nan. Ya samu ya nemo control ɗin shi ya fara magana. Yau momi. Ai da kin ce ba kya suna ko? Kin fi son wancan saurayin naki Sadi yake ko? Jin abin da ya ce ne ya sa ta saurin juyowa. Allah ya sani tana ƙaunar da Sadi. Ta yi magana ta ɗaga mishi kai. Ya zare murmushin dole. Kalmar da ta faɗa ta ta matuƙar ba shi haushi. Kawai dai ya danne ne ya tsira ƙirjin nata da ido. Ya kuma sake haɗiyar yawu. Sau babu adadi ya gwala ƙafafun shi ba tare da ta ankara ba. Yayin da bananar shi ta ƙara miƙewa ganga. Shi kaɗai ya san abin da yake faruwa da shi. Bai taɓa ganin mace yadda ka san bai taɓa ganin mace a rayuwar shi sai yau ba. A da maza yake ganin matan da yake amfani da su, yanzu ne yake ganin mace a gaban shi. To ina zuwa. Yanzu nan zan yi magana da za ki fahimta. Daɗi ne ya rufe Anty Nabila saboda zancen Alhaji Sadi da Eze ɗin ya kawo mata. Na haka ce da shi to. Eze dai magana ya juya kukkula ƙofofin shigowa falon. Ya isa ƙofar da za ta kai mutum zuwa ɗakin da yake jinya nan ma ya kulle ta. Ya dawo ya dubi Nabila da ke tsaye. Tana tunanin me yasa ya kulle ƙofofin. Ya jiyo hade da nufo inda take yana faɗin. Yawa, ɗaki kana kulle ƙofofi ko? Saboda magana tana buƙatar sirri. Ba na son wani ya ji mutuncin ki ya zube. Duk kalma ɗaya biyu sai ya haɗe yawo da zallan sha'awa. Riga da wando ne a cikin shi irin na hutun nan. Tabbas Nabila ta kula da kyau. Dole za ta ga miƙewar bananar shi. Ina jin ka. A cewar Nabila. Eze zaki haɗiyar yawo.
Da ya gama tsinkewa ya samu ya control ɗin kanshi sannan ya fara magana. Ko za ki cire towel ɗin da ke cikinki? Sai na fi jin daɗin yi miki maganar. Nabila ta zaro ido haɗi da faɗin. Ina ruwan magana da zaka faɗa mu da cire towel ɗin ciki na ɗan iska? Cikin handare ce, "Au, sorry ban san na faɗa ba. Matsala ce da ni, amma dai kina ji na ko?" Ya ƙarashe maganar ba tare da ya yi birki ba. Ina jin ka. Nabilan ta faɗa tana mai ƙara galla mishi harara. Mummy ko za ki ba ni nonon ki in sha don Allah? Ya sake ɓaro ta. Cikin fitar hayaci, idanunsa kira akan nononta da yake hango su cikin towel. Shi kan shi bai san ya faɗi maganar ta subuce daga cikin bakin shi ba. Ba fa na son iskanci. Wallahi zan koma toilet idan ba maganar arziki za ka yi min ba. Nabilan ta faɗa cikin tsare gida. Yadda dai ƙara buɗe kafafun shi. Ya kai hannu ya riƙe bananar shi. Nabila ta kalli yadda yake riƙe bananar tashi. Nan ta tabbatar iskanci kawai ke damun shi. Ta juya za ta shiga cikin toilet ɗin. Ya hanzarin faɗin. Yawwa Mummy, kin dai san akwai aure na akan ki ko? To ko zan sauwaƙe miki sai ki je ki auri wancan da yake so. Tunda ni ba kya so na kin ga ai dama ba aure dole. Ji maganar da ya faɗa ne ya sa Nabilan ka fasa shiga toilet. Sai ta kulle kofar toilet ɗin ta juyo tana mai ƙure shi da ido don ta tabbatar da maganar da ya faɗa. Farin ciki ne ya bayyana akan fuskarta. Zan mai da ke matsayinki na Mummy ɗa. Ni ma in cire ki daga cikin raina, a cewar AZ da ya magana mai bin ko'ina na jikinta da kallo. Da ya kosa ya ganta zindir. Sai duka yake kamar wani mahaukaci don yana son ya ga hedikwata ɗanta. Abin fa nashi ya yi kamari. Shi yanzu ma ya wuce ya ga nono, kawai hedikwata ɗinta yake son ya gani. Nabila kam daɗi ne ya rufe ta. Tana hasasowa. Gata ta aure Alhaji Sadi. Tana kallon sa yana tsugunne. San bata san abin da yake son ya gani ba. Shi yasa yake ta faman yi mata soye mata wayo. To yanzu zaka sake ni ko? Na gode yaro na. Allah ya maka albarka. Kai ma na san ka fahimci bai halatta aure na da kai ba ko? Nabilan ta faɗa da muryar da ta saba yi masa magana ba irin da ba. Da take mishi mafaɗa. Ta haushi da masifa. Murmushin gefen kuma to Eze din yayi. Ya kamo laban shi na hagu na ƙasa ya tsotsa. Sannan ya kamo na sama ma ya tsotsa. Kana ya ce, ƙwarai ko Mummy, ai ki dama sai ya tsin wancan sadin ne. Ya ƙara ce magana mai binta da wani kallo na mara wayo. Ashe rashin kunya ne kawai ke ɗauniya da ita. Da kuma masifa samsam ba ta da wayo. Murna ce tallaɓe Nabila. Yanzu rubuta muke takardar, amma ki min alfarma ɗaya. Please Mummy tunda kin ga ni ma aina miki abin da yake so ko? Ya tsere magana da kalamansa na yaudara. Nabila san bata fahimci abin da yake nufi ba. Kasancewa ƙwaƙwalwar namiji ta fita mace girma. Cikin ƙanin lokaci namiji zai iya lalata mace lissafi. Ina jin ka, a cewar Nabila da ta ƙure shi da ido. Ta fahimci duk bai da wani sukuni. Ya kasa tsayuwa wuri ɗaya sai faman rawar jiki yake kamar jikin shi kamar wanda sanyi ya kama. Yawa Mummy na, dan Allah yau da ki ba nonon ki in sha kafin in rubuta miki takardar sakin. Ni ko a toilet ne ma wallahi sai ki fiddo min da shi. Guda ɗaya ina sha, ɗaya kuma ina lallatsa kin ji. I hope hakan zai miki. I promise you wallahi ba zan ƙara miki wata maganar soyayya ba daga wannan. Allah na tuba. Dama ina ni ina Mummy na. Zuciyata ce fa kawai dama take zoliya ta. Amma yanzu na fahimci daidai. Sannan nonon ki ma da zan sha. Wallahi ba zan gaya wa kowa ba. Please ina sha. Ɗayan kuma ina ɗan mammatsa shi kin ji. Ya ƙara shi magana mai zubewa bisa gwiwoyin shi. Haɗa hannayen shi biyu yana mai roƙonta. Sai faman haɗiyar yawo yake yi. Yayin da wani yawo yake ɗan fitowa daga cikin gefen bakin shi yana sauri yana gogewa. Bai taɓa din abin da yake ce akan ta ba irin na zallar jaraba. Wallahi AZ masifa ne. Tunda ya gani yana so, to da alama dai dole su ya ɗanɗana. Mummy Nabila ki gama kauce-kaucen ki da alama AZ dai ba zai barki ba. Sai a tara a shiri na gaba don jin yadda za ta kai a cikin labarin da muke kawo muku mai suna namijin zuma. Wannan ne ya baka Sadiq nake kawo muku cewa wannan channel tamu nake cewa. Idan wannan ne farkon zuwan ku a wannan channel tamu sai ku danna mun subscribe sannan ku ta mun alamar ƙarar ba. Domin ya dangasta da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Kana ku ta wani alamar like domin ƙara mana ƙwarin gwiwa.
Sannan ku sha wannan bidiyon ga abokananku da ke da Facebook. Sannan kuna damar ajiye ra'ayi, ƙorafi ko ba comment section game da duk labi da muke kawo muku. A huta lafiya.